Alaikum wa rahmatullah, mutanen na gida, ina muku barka da wannan lokaci da fatan kowa yana lafiya. So kamar da kuka sani a kowane lokaci idan dama ta zo mukan kawo muku abubuwan da suka shafi samun kuɗi a online. So a wannan bidiyon ma mun zo muku da wani site wanda zai baka damar samun canji ta hanyar yin amfani da wasu naka. So kamar yadda kuke gani gama a cikin telegram channel namu, dan uwa idan baka yi join nata ba zan aje muku tare da link ɗinta domin ka je ka yi join, saboda muna sanya update da dama a cikin ta kafin mu kai shi a ko'ina. So ba tare da ɓata lokaci ba mu je cikin bidiyon kai tsaye. So da farko za ka taɓa link ɗin gashi kamar haka. So kana taɓa link ɗin zai wuce da kai ne a browser inda za ka registration. So anan za ka sanya number wayarka wadda za ka registration da ita. So anan ƙasa sai ka sanya password naka, anan ƙasa ma ka maimaita wannan password. So bayan ka sanya bayananka sai ka taɓa wajen register gashi nan kamar haka. So kasancewar mu already muna da registration da shi wannan website, za mu taɓa wajen login ne domin mu yi login da wato bayananmu. So kamar yadda kuke gani gashi nan sai za mu yi login. So gashi nan login successfully. So kamar yadda kuke gani gashi nan wannan shine fuskar wannan website. So idan kuka duba account balance ɗinmu muna da wato wannan points guda 1283 muke da shi na wannan points. So abin da za ka yi anan shine bayan ka register sai ka taɓa wajen wato WhatsApp linkin test ne, shi za ka taɓa. So kana taɓa shi zai nuna ma page kamar haka sai ka taɓa wajen ok. So idan yana a ɓangaren Nigeria ne sai ka bashi a ɓangaren Nigeria, ana wato 234 ɗin sai ka sanya wannan country, sai ka sanya number ka anan wadda kake amfani da ita wadda ka buɗe WhatsApp da ita kenan. So bayan ka sanya number ka sai ka taɓa wajen get verification ɗin shi za ka taɓa. Kana taɓa shi za su turo ma da OTP a nan wajen inda za ka kwafi su anan ka je a cikin WhatsApp naka sai ka yi wato ka taɓa wajen linkin device domin ka sanya wa'annan code da suka baka ka yi linkin da WhatsApp naka kenan. So ta haka ake bi a samu kuɗi da shi wannan website. So kamar yadda kuke gani, so idan har ka samu abin da ya kai minimum withdrawal abin da ake bukata ka cire sai ka taɓa wajen account gashi anan za ka taɓa. Kana taɓa shi zai nuna page kamar haka sai ka taɓa wajen account withdrawal shi za ka taɓa. Kana taɓa shi zai nuna ma page kamar haka yana ɓangaren TRC sai ka mai da shi ɓangaren Nigeria ana haka. So kana mai da shi ɓangaren Nigeria kamar yadda kuke gani gashi na transfer amount wato suna ɗaukar charges guda 300. So idan kuka duba wato abin da nake da shi guda 983 shine nake da shi akan balance ɗina. So kun ga abin da suke bukata kuma ka cire wato minimum withdrawal guda 1000 ne. So kun ga abin da nake da shi bai kai minimum withdrawal ba, kaɗan dai sauran abin da ya rage ba shi da yawa. So ta haka ake bi a samu shi wannan voice, ake samun kuɗi da wannan shi website. Saboda haka wanda bai buɗe shi ba yi ƙoƙari ya je ya buɗe, sannan wannan da kuke gani yana fita confirm guarantee yana fita. Kana yin withdrawal yakan sauka ba tare da ɓata lokaci ba. Kada ku manta idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku mana like da share domin 'yan uwa su amfana. So mun gode, mu haɗu a lokaci na gaba.